ofisa ga gidan nan ne gidan ofisa kana jina ni fa da dauko ka rashin mutunci nake so ka masa ba kada mu dan ado ka kwantar da hankalinka muka yi ma marasa ma dalili ballantana kai kwantar da hankalinka zai sha mamaki zai ga bakin bindiga alhamdulillah ofisa ni fa yana so rashin mutunci nake so a lefa yana fitowa ko ya bada kuɗin ko kuma ya kwana a sani yawwa ba mutunci wallahi sai a ci bai da tara ko sisi waje yana bacci ye wato haddasa kakin yan sanda ko ka za ka mun barazana ye wato hadda wani ɗauko wani bindigar roba ni za ka barazana da bindigar roba ko da samu yan sanda kakin su ka tsaya kana wallahi yau sai ka bani kuɗi na in gaya ma gaskiya kenan ofisa gashi nan haddasa muku uniform ya kira ka ko kai ne ya kira mu amma dan sanda ne kai roba ye oga zan yi bayani